Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da Kada TV a daidai wannan lokaci. Kafin mu je kai tsaye gabatar da shi wannan tutorial ɗin, muna buƙatar ka zo nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe kamar yadda ya nuna a ƙasan nan, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a koda yaushe, sannan ka yi mana like, sannan kuma ka tura ma 'yan uwanka domin su amfana. Na gode. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da Salisu TV a daidai wannan lokaci. Darasinmu na yau shine kamar yadda na ce, zan nuna maka yadda za ka haɗa wannan invitation, katin gayyata kenan, da wayarka. Kafin na nuna maka wannan, ka tabbata ka danna mana wannan jan alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Sannan shi wannan website ɗin za ku ɗauko shi wannan abun nan ɗin, zan ajiye muku shi a description, wanda za ku ɗauko hoton da za ku yi amfani da shi wajen haɗa invitation ɗin. Idan mun ce description, muna nufin wannan 'yan alamar da kuke gani ta yi ƙasa ɗin nan, sai ku danna kanta. Idan kun danna zai buɗo ma haka. Gashi nan za ku gani. Idan ma kana tambaya ko neman wani ƙarin bayani, akwai link ɗin group ɗinmu na WhatsApp, sai ka je ka join, sai ka yi tambayar ka. Insha Allah ni kuma zan yi ƙoƙarin in amsa maka, ko kana son magana ni ko kana neman wani ƙarin bayani. Idan ba gani a nan ba, sai ka zo nan ƙasa comment na farko, za ka ce ga link ɗin, sai ka join. Mun gode. Bara mu je mu fara bidiyon. Da farko ya zamana kana da wannan application ɗin na Pixellab. Idan ma baka da shi, Play Store za ka je ka shiga kawai ka rubuta. Zan ma ajiye muku hadda link ɗin shi ma. Da ka je Play Store kai search ɗin Pixellab, za ka abin nan ɗin shi. Yawwa, to da zaran ka buɗe shi, fuskar farko da zai fara buɗo ma haka zai buɗo ma. Sai ka zo ka danna wannan 'yan alama nan gurin, kun gan shi? Sai ka danna a kai. Da ka danna sai ka janyo haka, za ku ga inda aka ce wannan, za ku ga alamar da add image amma from gallery, kun gan shi? Sai ka danna a kai, zai kawo ka cikin galerin ka, sai ka duba hoton da ka ɗauko. To shine ni na riga na ɗauko, to shine nace zan ajiye muku link ɗin inda za ku je ku ɗauko hoton. Wanda ya nuna muku kamar wannan na ce za a haɗa, kun gan shi? Yawwa, to kun ga wanda muyi amfani da shi nan. Kun gan shi haka, za ka iya cropping ɗin shi yadda kake so. Yawwa, to kun gan shi haka. Kun ga yadda zai noma haka, to sai ka zo nan gurin. Nan gurin wajen alamar A ɗin nan. Sai ka danna a kanta, shine zai baka dama inda za ka zo ka yi rubutu. Zai nuno ma nan edit, gashi nan, sai ka danna. Sai ka zo sai ka yi rubutu. Kamar farko za mu fara sa iyalan, sai mu bar shi haka. Sai mu zo mu dawo da shi nan farko. Haka. Sannan sai ka ja hannunka, ka ja hannunka, ka ja hannunka, to za ka ga inda aka sa color. Kun gan shi? Inda aka sa color, kun gan shi? Sai ka danna a kai, sai ka select ɗin fari, tunda dama fari yake ko shi kenan, sai mu bar shi haka. Sai ka ƙara janyo haka, za ka ga na sa font kenan, kalar rubutu, wannan AB ɗin nan. Sai ka danna a kai, sai ka zo ka zaɓi kalar rubutun da kake so ya fito ma a farko. To ni bara in zaɓi wannan, kuma bara in ɗauki wannan. Za ka iya zaɓar duk wanda kake so, gashi. Yawwa, bayan ka saita shi haka, sai ka ƙara danna gurin rubutun nan, sai ka ƙara shiga edit kamar yadda na nuna muku. Sai ka zo ka rubuta malam haka. Duk sunan da ka niyya za ka sa, amma ni zan baku misali ne, kamar sa malam Rabi'u haka. Sai in danna, sai ka janyo shi haka. To in ga ya noma haka, amfanin yanzu sai ka je gurin inda na nuna muku, inda za a sa color ɗin nan, sai ka danna a kai, sai ka selectin fari. Amma dan Allah ku yi haƙuri, bidiyon zai ɗan yi tsayi, amma in ka tsaya ka fahimce shi sosai, za ka gane sosai yadda ya kamata. Allah ya yarda. Ko da wani abu kai, za ka iya haɗa wannan invitation ɗinka ka tura wa mutum, ko ba ma lallai na gayyata ba, ko na gayyatar wani abu ne za ka haɗa direct.
ma sai mu sa mai irin wannan kala. In ita kake so to in zaka canza wani abu ne, idan zaka buɗe shi sai ka zo ka ɗan matsa kai haka, sai ka ɗan ja shi haka. Iyalan malam sannan sai mu zo mu ƙara danna wajen rubutun, sai mu shiga edit ɗin nan, sai mu sa da na, kun gan shi haka, sai mu bashi, sai mu ƙara janyo shi ma haka, sai mu zo sai mu sa shi, sai mu je shi ma mu sa mai kalo, mu sa mai shi ma farin kalo ɗin. Shi rubutun ba wai irin na wannan za mu sa, za mu ɗan sa mai ɗan style ne haka, kamar yanzu da wannan haka, sai mu zo mu ɗan janyo ka zo ƙasa, sai ka zo ka ɗan samu kamar irin wannan. Yauwa mu zo mu samu kamar irin wannan mu ɗan sa mai haka, sai mu ɗan ja shi. Kun gani? Iyalan malam Rabi'u da na, sai mu zo mu ƙara rubutawa, sai mu zo mu rubuta duk sunan fa da kai ne za ka iya sawa, kawai dai ni dai zan bada misali Malam Ibrahim, sai mu bar shi haka. Shi ma nan sai mu zo sai dai mu je mu sa mai kalo ɗin shi ma haka fari, sai mu zo shi ma mu zaɓan mai kalar rubutu. Mu sa mistake kuma na zo na sa ma mai, sai mu zo mu sa mai kalar rubutu nan haka kenan. Mu zo mu zaɓan mai kamar wannan haka, sai mu zo shi ma mu ɗan ja shi ya ɗan yi tsayi haka, mu ɗan ja shi haka. Iyalan malam Rabi'u, mu ɗan janyo shi ƙasa haka, da nan Malam Ibrahim in sai mu zo mu rubuta, shiga edit, rubuta suna farin cikin gayyatar, kun gani? Sai mu bar shi haka, shi ma mu zo mu janyo shi ma nan haka, sai mu je mu sa mai farin nan kamar yadda muka sa ma kowanne haka, sai mu nemi kalo, sa mai farin kala, sai mu zo gurin rubutu nan ma shi ma dai, shi ma bara mu ɗan sa mai ɗan sirrin nan haka, kala wannan kenan, ɗan sa mai haka, sai mu ɗan ja shi haka, ɗan ƙara buɗa shi ɗan girma shi. Iyalan Malam Rabi'u da na Malam Ibrahim suna farin cikin gayyatar, sai ka rubuta sunan wanda za ka tura ma. To mutum da dai misali za mu bayar, ba za mu rubuta suna farin cikin gayyatar ba, za mu sa Salisu TV, Salisu TV, mu bar shi haka, sai mu matsa kan shi haka. Kana so ka ɗauko daga can sai ka matse sannan za su baka dama ka ɗauko shi. Yawwa, sai mu zo mu sa shi haka, sai mu sa mai kalar shi ma, mai da shi farin kala haka, mu zo mu sa mai kalar rubutu shi ma. Kar ku ce na cika amfani fa da kala ɗaya, duk wanda ka yi za ka iya sawa, yanayin da yadda ka fi ma kyau ne. Idan suna farin cikin gayyatar, shi wannan bara mu ɗan karkatar da shi haka a misali, yau sai ka zo nan, za ku an sa pending haka nan wurin, kun gan shi, sai ka danna, amma mun kai ne wa ya kawo shi haka, ni na ga kawai ɗan abin nan, a ba nan ba ma wannan ba ne. Yauwa a gurin AB ɗin nan ne za ga an sa style ɗin nan, B ɗin nan, gan shi style, sai ka danna a kai, za ka yi zaɓa duk wanda kake so, amma ni bara in sa shi a wannan haka. Yauwa haka, ɗan yi haƙuri fa bidiyon zai ɗan yi tsayi, amma in ka tsaya ka ga yadda abin yake to za ka abin nan. Ina farin cikin gayyatar Salisu TV zuwa wajen ɗaurin auren ‘ya'yansu, zuwa wajen ɗaurin auren ‘ya'yansu, zuwa wajen ɗaurin auren,
'ya'yansu, sai ka danna haka, shi ma sai mu ɗauko shi haka, sai mu zo mu sa mai kala, yawa kalan nan mu sa farin kala, mu zo mu canza mai kalar rubutu, mu ɗauka mai shi ma haka ne, kalar nan zuwa wajen ɗaurin auren, gashi nan suna gayyata. Iyalan Malam Rabi da na Malam Ibrahim suna farin cikin gayyatar Salisu TV zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. Da muka sa sai mu zo mu sa sunan 'ya'yansu, bara mu bada example mu sa Aminu Ibrahim. Masha Allah, mu ɗauko wannan kuma. Assalamu alaikum, mun ɗaga wannan kuma da farkon hawa. Shi ma Aminu Ibrahim ɗin bara mu sa mai kallo. An canza mai size. Aminu Ibrahim gashi nan. Kuma za ka ɗan iya ɗan yin jin shi haka ne yadda kake ganin zai abun nan. An canza mai wannan kala ba ta mun bane. Wannan kalar rubutun ya ɗan fi kyau, yauwa Aminu Ibrahim. Sai ka zo an ɗin haka, ka zo wurin edit. To kun ga shi wannan an ɗin idan ka sa ɗaya ba zai ɗauko ba, sai dai ka sa shi haka, an sa da ɗan yawa haka, in ka sa shi haka sai ka danna, in ka matse kai haka sai ka janyo shi, in ka dawo da shi nan gurin to sannan sai ka shiga edit, sai ka goggoge haka. Sai ka bar ƙwaɗin da kake so. To kun ga yanzu sun ban ma shi a gurin, yanzu kun ga ƙwaɗin yana gurin. Sai ka ɗan ƙara mu sa mai kalo. Sai bari a ɗan ƙara wasu, kun ga da yake shi kaɗai ne shi yasa yake da wahala ya ɗauko a wurin. Na so ya tsaya a tsakiya ne shi wannan na farkon. Sai dai mu ɗan mai haka da dabara haka. Sai ko ka shiga edit sai ka goge. To kun ga yanzu wanda ake so ya tsaya a tsakiya. Sai ka zo sai ka ƙara shiga. Bara mu sa sunan mutum, to bara mu bada misali da bara mu sa Fatima Ibrahim. Shi ma ya kamata kan shi haka sai ka ɗauko shi. Ka ɗauko shi haka, wannan abin ya cika gurbinsa. Na abin yana bamu matsala. Da yake ƙwaɗi ne shi yana ɗan bada wahala wajen ɗauko shi ka abin nan ɗin shi. Don siton da muke so ya tsaya na farko kawai a daidai inda muke so. Ka sa su da yawa da zai ɗan fi sauƙi, yauwa in ka sa shi da yawa haka sai ka saita na farko, ka tabbatar dai na farko ya ma inda kake so ya tsaya, daidai inda kake so ya tsaya ma kamar haka. Sai ka shiga edit ɗin nan, duk sai ka goggoge sauran sai ka bar ɗayan.
sai ka sa oke. To kun ga shi kaɗai yanzu ya tsaya yanda ake so. Sai ka zo shi ma wannan ɗin. Yawwa to shi ma sai mu je mu sa mai kala. To kun ga at least yanzu wannan ko yanzu a bar shi haka kun ga yayi kyau. Sai mu zo shi ma sai mu sa mai abin nan. Kun gani? Sai mu zo sai mu ƙara shiga wurin rubutu. Sai mu rubuta wanda za a yi kamar haka. Ya baka rubuta duk inda kake, duk inda kake so ka wannan wanda za a yi kamar haka. Duk abin da kake so za ka iya rubutawa. Ko da turanci ma duk za ka iya yi. Ko ni abin da ya sa ban yi turanci ba saboda dai muna bayani ne da Hausa da channel ɗin, to kuma kun ga ba zai yiwu a zo ana wannan ba. Ka sa wanda za a yi kamar haka sai ka zo abin nan. Duk za ka iya canza. Wannan dai dan ana sauri ne. Kun ga kana bana so bidiyon ya tsayi to amma dole ko ba a so haka za a ɗan abin nan ɗin kyau ne. Yawwa to kun ga yanzu ya abin nan. Wanda za a yi kamar haka. Yawwa za mu iya sa date kawai. Za mu ce April 24, 2020. Sai mu matsa kan shi ma sai mu ɗauko shi mu kawo shi nan wurin. Mu je mu sa mai kalo. Mu je mu canza mai kalo shi ma. To bayan ka gama yanzu ya za ka yi saving. Yanzu dai wannan abu dai at least kun ga yayi. Iyalan Malam Rabi da na Malam Ibrahim suna farin cikin gayyatar Sada TV zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. Aminu Ibrahim da amaryarsa Fatima Ibrahim. Oh, nan kun ga an sami mistake ma. Nan Aminu Rabi za mu sa tunda aya can baban nashi mun sa Rabi, wannan Ibrahim ne mun gani. Sami mistake. Rabi yawwa. Tunda a can kun ga mun sa yawwa to kun gani Aminu Rabi da amaryarsa Fatima Ibrahim. Yanzu ka wannan kowa ka haɗa mai wannan abin ka tura mai. At least zai gane me kake nufi. Yanzu ka gama ala misali kana so kai saving, za ka zo nan wurin. Wannan alama da kuke gani a nan wurin. Za ka zo sai ka danna akan taka. Zai nuna maka save as image, zai nuna maka save as project ko save as image. Sai ka shiga save as image. Zai nuna maka haka sai ka abin nan kawai sai ka danna save direct, save to gallery. Wannan ba zai ba dama nuna muku wani gashi nan dai a nan hannun hagu ƙarshe wajen share ɗin to sai ka shiga save to gallery. Kana shiga shikenan kun ga yanzu ya mun saving abin da ne kun gani. Yanzu shikenan ya mun saving, yanzu haka shikenan ya tafi galerin ka. To wannan shine insha Allah yadda ake haɗa wannan a waya. Yadda za ka haɗa wannan katin gayyata mai kyau a waya. Kai dai kuma ta danna wannan alamar ta subscribe, sannan ku danna wannan alamar ƙarawa, sannan ku daure ku danna share ɗin bidiyon ku tura ma 'yan uwanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.